Assalamu alaikum. Insha Allah wannan bidiyon zan nuna mana da ake cire pin, pattern, password, fingerprint na wayar Android ko kuma iPhone. Amma mutum yana so ya san yadda ake na iPhone, akwai tutorial guda akan shi wannan daban. So mutum yana zuwa ya duba time da nawa ya kalla. Danna like, danna subscribe, danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu masu zuwa. Barka da wasu da musulman daga sirrin jina. Kuna iya comment a kasan bidiyon nan in mutum ya samu error, dan na san ba a rasa error saboda wannan abu ne mai wahala gaskiya, wanda kana yana samu errors. So kafin mu je gaba da za yi wannan abun shine gaskiya mutane za su wayan su ya shiga ki sun manta suna kaiwa inda wajen masu gyaran waya ne kuma su ci kudin su sosai, amma wannan muna yin shi kyauta ne da kuna support namu by subscribing. So abun da zai faru shine wannan wayan da shine za mu yi amfani, kuma a yanzu gaskiya babu ki, amma zan saka ki din da muka sani. In na saka wannan ki din sai yi kamar misali na manta, sai kuma mu yi recovering password din. Idan kuma mutum wannan itel ce, idan mutum yana amfani da itel ko kuma Infinix ko Tecno, formatting ake gaskiya datan ba zai da ba, amma an kana amfani da Samsung, LG da dai sauransu hakan nan data mutum yana da. So yanzu bari mu fara daga na harkan Samsung ne. So alright, bari mu bude hotspot ina, bari in kama wifi dina. So gashi na connecting. So akwai software da ake ce mishi Dr. Phone, da shi ake amfani. Yanzu zan shiga Google in searching Dr. Phone, Phone ba Phone ba. So gashi na kamar da kuke gani ya bude wannan mobile solution for all iOS and Android phones. So za ta bana a yi download, amma gaskiya ba free bane. So ni na amfani da free version ne. In mutum na son ya samu free din, akwai link a description sai ku bi ko kalla. So ni na da software din gashi na nan wajen, shine da wanda na saka Dr. Phone anan. So abin da muke so ne shine zamu unlocking waya ko sai a taba unlock. So masu amfani da Apple ko kuma mutum ya su bude Apple ID na shi sai bi wannan, kuma screen din ne zai bi. In kuma masu Android ne sai ku bi nan. So anan za ku bi, idan wayan ya hau zai bude, amma wannan gaskiya ba shi ne wanda zai amfani da shi ba. Wannan wanda ya nuna yanzu, wanda nake recording fiska ne da kuke gani. So bari mu ci gaba. Wannan wani za mu yi amfani da shi na wannan abun. So yanzu kamar da kuke gani ga nan waya na a nan wajen, bari mu bude wannan saboda in tabbatar cewa kuna gani. Alright, so abin da yake faruwa yanzu ga nan waya na a nan wajen, zan shiga babu password da kuke gani yanzu babu password. Zan shiga in saka password, sai mu saka a matsayin ko a misali mun manta wannan password din, while ba mantawa muka yi ba. So yanzu zan bude settings, ganin settings, zan shiga security. So zan saka screen lock, kun ga yana swipe. So zan saka pin yanzu. So pin da nake so in saka, ko zan saka 2020 next, sai yin confirm 2020, sai yin confirm. Bari yin don kawai, zan yi skipping, ban so in saka wannan security question ne. So zan yi minimizing na shi. So yanzu na rufe screen na, bari mu bude gani. So yanzu na zo locking, kun ga suna tambaya na, amma ban sani ba, kun gani ba zai bude ba. Ina saka misali tuna manta. To abinda mutum zai anan shine, idan na fada Tecno, masu amfani da Tecno, itel ko kuma Infinix dole formatting za yi, amma mutum yana amfani da Samsung ko LG akwai da zai data mutum ya dawo. To yanzu bari mu ci gaba. Abinda zan yi na gaba shine zan kashe wannan wayan da kuke gani a nan wajen. Sai zan taba power up din nan haka. So kuna gani ta dauke ai ko. So abinda zan yi na gaba shine zan matse wannan wajen kashewan da wannan wajen kunna haka kafin wayan ya kawo na yan sakanni haka nan, sai in bar shi. So abun da ke ne da nake bidiyo, bari zan yi shi haka a hakan nan. Volume din kasa da wajen kunna za ta ba, kafin ta kawo sai a saki hannu. In bai ba to sai an ƙara starting an jira ta ƙara kawo. So yanzu bari mu jira ta kawo. So kun ga abun da ta nuna ko. So bari mu matso da shi ku kalla. Kuna gani wani Android recovery, ga nan sunan itel din, ga sunan brand din company da kuma model na waya na W6003 wani waye. So nan kun ga wani reboot system na, reboot bootloader, apply update from waye gashi nan dai. So anan kasa dole sai na za ku yi amfani da volume na kasa, wannan kenan ku dinga kasa, wannan kuma ku dinga yin sama. Wannan wajen kunna ko kashe shine a matsayin wuke. So yanzu zan yi kasa, zan zo wajen da aka saka wipe data factory reset. Dole mutum sai ya rasa abubuwan shi, amma mutum ba su rasa abubuwan shi, to gaskiya sai yana da Samsung ne. In kuma ba haka ba
da dai sauran in kuma ba haka ba to gaskiya zai rasa abubuwan shi ne dole. So zan danna OK wannan kenan. So na danna kun gani suka ce ko wipe all user data, this cannot be undone. So zan yi kasa in saka yes. So shi da kuke gani tana formatting kenan. Sai mu jira wayan ya kawo, ya gama sai ya kawo. So da gani a ƙasa ne ya nuna data wipe complete, wato ya gama. A sama na kuma abin da kuka gani shine reboot system now. So za mu rebooting system nan, wato za yi restarting. To sai ku taɓa wannan a matsayin OK kenan. So sai a yi rebooting. Yanzu bari mu jira ta kawo, ta mai rebooting. So gashi nan wayan ya kawo. So sai mu jira ya gama loading mu ga abun da zai faru. So da kuka gani dole gaskiya za ta ɗau lokaci, ya danganta da yanayin wayan kafin ta kawo. So dole mu dan jira gaskiya. Kamar yadda kuke gani wayan ya kawo. Bari in minimizing wannan abun. I'm sorry. So kamar yadda kuke gani wayan mu ya kawo, alhamdulillah. So nan za ku ga wannan start din. Akwai wanda in ba su da sa'an da akwai Google account a wayan su, gaskiya zai nuna musu wani error. To in mutum ya samu irin wannan error gaskiya sai dai duba Google ya san da zai solve ba shi ya wuce. In kuma zuwa wani lokaci na yi video akan haka, so mutum ya sa sai je kalla. Za ku ga skip anan sai a skipping saboda babu sim card, wannan ba za mu damu da shi ba, daga baya muna sa sim card. Nan suna maganar wifi, ko da akwai nan ma skipping nashi, to ba zan kama wifi dina ba, zan yi continue duk da ma akwai. So sai mu dan jira wannan just a second. So nan ma za mu taba next, ba za mu sita lokaci ba, sai can daga bayan wayan mu ya bude sai taba next. Nan ma ya duna duk next, accept da haka nan. Nan zan yi skipping, ba wani face ID, nan ma skip anyway. Da mu dai wayan da ya bude a ganshi. So choose screen lock. Okay, na yi bata nan skip za a taba ba next ba. So sai a taba wannan not now din, ba yanzu za mu sa ba, skip anyway. Inda ga abun ko skip ne za a ta wucewa. So bari mu jira ya bude, bari mu jira wayan ya bude. So kun gani sai ta ba agree din nan, sai mutum ya zabi country na shi. To ni anan zan zabi Nigeria, sai ta ba next a kasan nan. Wow, alhamdulillah, masha Allah, kun ga wayan mu ya bude. So bari jira icons ya gama fitowa da sauran abubuwa. So icons sun fito. So dama shine ko abun da zan na, kuma alhamdulillah mun yi recovering wayan mu. Kuma yanzu da zan taba nan wajen in yi haka, screen din ya wannan in ƙara danna ya kawo, ba za mu ga kwadon nan ba. Kun ga ta bude ta zama swipe. So kar kuma ta dala sai ku yi subscribing. Yawwa, na gode, ina fata dai kun ji daɗin wannan tutorial. Gashi alhamdulillah mun samu mun yi unlocking wannan wayan namu, gashi kuma yana daidai. So duk wanda ya san yana da wani problem, kuna yin comment, insha Allah zan iya kokari na yin reply. Sai an jima.